Abdullahi soso malam ashe gaba ɗaya dan so ne sila kwarai ya saka ne na yin walwala kauna mai daɗi wallahi Allah kauna ni nake gaba ɗaya duwa cikinta da na suke budurwa san ki kawai nake bana so kike wani dan da jan ajiya a tsari na so ba a kyajin kin gaji ta yaya so zan ki gwada rangaji masohi na gaskiya ke magana ya ci gari na tana wuce komai na faɗa bata sauya shiriwa ina masu kyau makwarar kyawu kikiya ina son kikan so na kide na da kiya tuni ina nan da ke mai zai kai tsallakiya wallahi Allah san ki yana shiga koyina ya narke makoyar magana cikin baka sakwanni ina wazuwan daka waiwa Allah mai kyau na fada mai kyau na jadada mai kyau kyawun ido wuce daidai gwargwado masu kyau waya kai ki raba ne da damuwa san kishi ne a gaje a gare ne da yan uwa har ummata na faɗa karkice idan ta gaba ɗaya dangi na ana faɗa sai da ke aka sannu gudaniya wayo Allah baiwar Allah tafiyar wani an fada tashin wani ne kuma na kula ni da ke muka hara da raba ni da ke kuma haula kin wanke zuciya shi yasa ni nake yin walwala kin sani farin ciki maganar da nake zan tattala sai kin to zan fada na fi so in saka ki walwala na tuno wata tsokana da kika yi mini tashin hankali duk nishaɗi ya fice a garan ba a sauran walwali gaskiya na sha wuyara alar kwai tashin hankali di mota na shiga babu wadda take mini tattale wasan nan ba ni so ba ana so ki kuma na gode sayu ba